zuba jinga zuba awara Abuja ya sha banban da na Kano ko za su gashi na ga soyuwa yake sosai kuma yana yin dadi ga Hafsa da kuma Anta Aisha duka suna yi wadannan sunan ina ne to wannan wata unguwa ce da ake cewa Kamajiji Kamajiji to a Abuja daga National Stadium zuwa nan ba nisa to ba ta da nisa dai da tsakiyar Abuja amma dai abin ya ba mu sha'awa yanda ake so ya a waran nan kuma a waran fa 50-50 ce fa ga dadi to duk wanda yake so ya ci a waran daga Abuja ko Central Area ko Gwarun fa ko kai ko hatta daga Bila ma in Tinubu yana so ya ci a waran sai zo Kamajiji shikenan